Hausa Media Site. Kawowa yanzu dai bayanai na ƙara fitowa fili game da mummunar arangamar da jami'an sojin Najeriya suka yi da mayakan ƙungiyar Boko Haram a yankin ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Niger, Najeriya. Ko da yake dai har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wani ƙarin haske daga jami'an tsaron Najeriya akan wannan al'amari da ya faru a ranar Lahadin nan da ta gabata, amma rahotanni sun tabbatar da cewa mayakan ƙungiyar ta Boko Haram kimanin 8 ne sojojin Najeriya suka aika lahira tare da cafke wasu guda 2, a ciki har da ɗaya daga cikin kwamandojinsu. Kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Niger, Mr. Emmanuel Umar, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya buƙaci jama'a da su baiwa jami'an tsaron haɗin kai. Shugaban ƙaramar hukumar ta Borgu, Ahmed Baba Suleiman Yomu, ya ce mayakan na ƙungiyar Boko Haram sun kai hari ne da nufin kubutar da ‘yan uwansu da ke ɗauri a gidan yarin barikin sojin sama da ke garin Wawa a yankin Kayinji, kamar yadda ya yi ƙarin bayani. Kuma zuwan da suka yi shi ne akwai ainihin mutanensu da ke cikin barikin sojojin wanda a tunaninsu su suna ganin za su zo da iyawansu da ƙarfinsu su zo su fishe su. To lokacin da abin ya faru, ainihin su mutanen Boko Haram din sun zo da motoci ne, kuma suka sa kayan su cikin motoci kamar waɗanda suka ɗauko fasinja. Da suka kamo hanya suka shigo, to Allah ya taimaka su ma sojojin sama suna da bayanin abin da ke faruwa, ba su zauna ba. A lokacin da ainihin mutanen nan suka yi arangama na shigowa, sai suka nuna alamunsu da sake wuta daban-daban. Da shi kuma sojojin nan na kasa da yake su ma dama suna a kasa a shirye, sai suka yi musayan wuta tsakanin su da waɗannan mutane. Amma ba su samu sun kai gidan yarin da suka yi hari ba su yan Boko Haram. Su samu ko kusa da kaiwa ba su yi ba. Sojojin nan sun yi ba ta kashi, sun fatattaka su. Tuni dai gwamnatin jihar Niger ta yi kira ga jama'a da su kwantar da hankali. Ahmad Ibrahim Matane shine sakataren gwamnatin jihar Niger. An ƙara ɗaukar waɗansu tsaron matakai ba ma a ƙauyuka ba har da cikin biranenmu, kuma kamar da ka sani suna nan jama'an tsaro goyon bayan da ya kamata gwamnati ta bayar. Na gwamnan jihar Niger ya ƙara jaddada wannan. Wannan al'amari dai yana zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da gargaɗin ƙasar Amurka ga Najeriya akan barazanar hare-hare na ‘yan ta'adda a birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, da ma wasu jihohi da ke kusa da Abujan. Masu kallon mu tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.